akwai abin mamaki. Aisha kwanta gora. Matsoraci ba ya shiga filin yaki. Aisha kwanta gora. Abdul Sona ya dokan kiɗan wakar ki. Aisha kwanta gora. Ogan Malmo da ka zo guri an tashi. Aisha kwanta gora. Ogan Aisha dole in gaishe shi. Aisha kwanta gora. Zaman ɗallan cika ka zamo har sashi. Aisha kwanta gora. Nisan tafiyar ka na ji har ya wuce mashi. Aisha kwanta gora. Ga sakon Aisha ta ce in gaishe ka. Oga Malmo, MC Malmo, Oga Malmo, Malmo Malmo. Gani cikin gidan kainuwa Allah ya yarda na yi sabuwa. Waƙar Aisha kwanta gora nake dawi su sarkin ado. Hannu baya kare kirana Allah ya nufa kin fito. Mu cikin gidan kainuwa Allah ya yarda mun sabuwa. Waƙar Aisha kwanta gora muke dawi su sarkin ado. Hannu baya kare kirana Allah ya nufa kin fito. Mai kyautar da baya goranta min Allahu kai zan kira. Allah bani hikima zan magana sanadin ta in shafira. Waƙar Aisha kwanta gora na tsara ga ta na rera. Hannu baya kare kirana Allah ya nufa kin fito. Mu cikin gidan kainuwa Allah ya yarda mun sabuwa. Waƙar Aisha kwanta gora muke dawi su sarkin ado. Hannu baya kare kirana Allah ya nufa kin fito. Allah kai salati iya adadin sirran da ke kan ƙasa. Allah ƙara yin salatin adadin sirrai na bayan ƙasa. Da alihi sahabbai ka
ganan ya fito